on the beat. Rasman on the beat. Amanar kaina na baki, karki bari waɗansu su taɓa ni. La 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 la, wasu su taɓa ni. Ga hadari yana ta harhaɗowa, to zo mu shige don kar da ya taɓa mu. Duk mai so ya fashe da ƙauna, to kar mu bari a gane matsalar mu. Ko da tafiya muke rake a hanya, in zaki kula idan suna a kan mu. Kyakkyawa zuciyarki ne ta nuna, to zo kirke ni mu haura duka tsawo. Akwai wuya shi so na amana, ni zana kula da duka matsalar ki. Rana da dare da san kiri na saba, zane da mara da kara martabar ki. Da taro da sule ni zan sayo asusu, dan tara kuɗi na kai gida sadaki. Mu kai aure a gidanmu za mu zauna, daɗi da wuya ba za mu yi faɗa ba. Ni ne gamo da ke a so da ƙauna, in har na biye ke ban yi kuskure ba. Kallon farko zuciya ta kin kasa ce, kika sata a zuciyar ki baki sani ba. Mai jinkiri sai yau na fiyo ki, mai tarbiyar uwa haɗi da baba. A cikin salo kike da tafiyar ki, shi ya sani ma nake ta bibiyar ki. Mai sona in ka zuciyata inda ba kowa, soyayya in har ba da ke ba zan iya ba. Cikin zuciya ya keɗe ce kika zarce 'yan mata, ba zan so ko da wasa in maki kishi ake ba. Kika da zaton mutum marubuta haura so zafi, sun kiyaye da shi a jiki na duba duka ba ƙarfi. Na rikice sun kiya shige ni, kin ba da kular da ba da bawa kaina. So sana baki, idan na baki ne zana soke amsa. Kowa ya tafi ki dole zan kusata, tabbas fushin ki shi zai saka ni wauta. Kullum burin da yake a zuciyata, da ni da ke mu zan miji da mata. Amanar kaina na baki, karki bari waɗansu su taɓa ni. Kaina na baki, karki bari waɗansu su